hawa. Kai ku bani taken sarkin rigin. Ai sarki na magudi an yi jugum-jugum. Suna tale ko talabi. Sun tsula sun kullo mun ware. Ai sun shirya magudi Allah ya tsare. Gwamna sai uban abba jihar Kano. Sannu gwamna gandu da idan Kano. Kuma jikiran talakawa 'yan Kano. Kuma jinginar talakawa. Tale ko talabe. Murtala Silangaro ya sani. Shi ne ya mai da kwana ya zamo wuni. Ya rushe makudin tula ina wani. To kaji yanzu aikin gama ya gama. Mai san bashin baki to ya shigo gama. Babansa abba shi ne raba gardama. Gandu da sai uban abba a can gama. Talakawa na cikin gama. Masu kuɗi 'yan gama. Har da mata na cikin gama. Wai ina matasa na cikin gama. Kwarfi ta ku zo gulaba gardama. Kuma tabbatar da gandu da a can sama. Wai ina Nasir Gawuna. Dubuti na gwamna Odoro ya hana. Ina na cikin wakar Latina. An gwamba Laraba sai mun zo dina. Kano ba sai uban abba ku dangana. Ga ɗan kafa turara na magana. Yau su zo na tale ko talabe. Tale ko talabe. Kun gano 'yan rigin. Mun tarwata makudin ku 'yan buya. Kano uban abba Kano muke wa fata sai ya kuma. Tale ko talabe. Mun gano 'yan rigin. Mun tarwata makudin ku 'yan buyayin Kano. Uban abba Kano muke wa fata sai ya kuma. Tale ko talabe. Mun tarwata makudin ku 'yan buyayin Kano. Uban abba Kano muke wa fata sai ya kuma. Saunan Allah buwa ya farko shi na kira. Tale ko talabe. Sarkin sarki huwan lazimu sai shukura. Mun gano 'yan rigin. Kai ne ke bani yau da gobe idan na yi bara. Tale ko talabe. Uban abba Kano muke wa fada sai ya kuma. Tale ko talabe. Mun gano 'yan rigin. Mun tarwatsa makudin ku 'yan buyayin Kano. Uban abba Kano muke wa fata sai ya kuma. Tsira da isa ga ɗa haɗin gata Hamidu. Tale ko talabe. Manzan farko da gargarewa shi a tudu. Mun gano 'yan rigin. Duk wanda ya gata masu sonai sai ya gudu. Tale ko talabe. Har ahali an sahabu dan su a can sama. Tale ko talabe. Mun gano 'yan rigin. Mun tarwatsa makudin ku 'yan buyayin Kano. Uban abba Kano muke wa fata sai ya kuma. Zallan baɗake ake mu sha kallo an jima. Tale ko talabe. Dan jaki ya kware a dudu ko gardama. Mun gano 'yan rigin. Idan zallan tsula sai kanawa sun sha zuma. Tale ko talabe. Uban abba jihar Kano tsaya kyamnu gardama. Tale ko talabe. Mun gano 'yan rigin. Mun tarwatsa makudin ku 'yan buyayin Kano. Uban abba Kano muke wa fata sai ya kuma. Dakan wani makudinsu sun kullo mun ware. Tale ko talabe. Uban abba akan tudu kurege sai gangare. Mun gano 'yan rigin. Sun falla fitintunan su duk Allah ya tsare. Tale ko talabe. Kano sai gandu da babu sauran 'yan handama. Tale ko talabe. Mun gano 'yan rigin. Mun tarwatsa makudin ku 'yan buyayin Kano. Uban abba Kano muke wa fata sai ya kuma. Ashe din sun shirya makudi ni ƙauyuka. Tale ko talabe. Mu ko irakar mu gaskiya mu zo mu rakawa. Mun gano 'yan rigin. Asiri ya toni zula kai za mu fatantaka. Tale ko talabe. Gandu da mati kiran kanawa ƙwariyar zuma. Tale ko talabe. Mun gano 'yan rigin. Mun tarwatsa makudin ku 'yan buyayin Kano. Uban abba Kano muke wa fata sai ya kuma. Mun gano rodi mun gano jar kala. Tale ko talabe. Mun gano nufin su tsula su
tashin hankula. Mun gano 'yan rigin. Allah ya yi maganin su mu ai sai hamdala. Tale ko talabe. Uban abba jihar Kano rike gam kai an sama. Tale ko talabe. Mun gano 'yan rigin. Mun tarwatsa magudan ku 'yan boyagen Kano. Uban abba Kano muke wa fata sai ya kuma. Yara baya karo da manya ƙarya yake. Tale ko talabe. Wajen waka ba a jamuja sai mun sake. Mun gano 'yan rigin. In ma an yo jagwalgwalo mu gyara muke. Tale ko talabe. Wajen kare haƙin talaka dai na mu an sama. Tale ko talabe. Yawa mun gano 'yan rigin. Mun tarwatsa magudan ku 'yan boyagen Kano. Uban abba Kano muke wa fata sai ya kuma. Turmin dai ya muke da 'yan buyagin wa'e. Tale ko talabe. Ya aisha kudin su wala kurshewa ri'i. Mun gano 'yan rigin. Mun san kuka na mage mun san kukan ga'e. Tale ko talabe. Kun kwanda bakin cikin kumu dai sai mun kuma. Tale ko talabe. Mun gano 'yan rigin. Mun tarwatsa magudan ku 'yan boyagen Kano. Uban abba Kano muke wa fata sai ya kuma. Idan girman kunnuwan ka zo mo sai ka saki. Tale ko talabe. Ko baba Buhari na ji kai mai bakin ciki. Mun gano 'yan rigin. Da kame bakin ka dan muna bunka daki daki. Tale ko talabe. Gammo ko mai tudunsa ai kaya an sama. Tale ko talabe. Mun gano 'yan rigin. Mun tarwatsa magudan ku 'yan boyagen Kano. Uban abba Kano muke wa fata sai ya kuma. Allah ya san na kunku 'yan tashin tashiya. Tale ko talabe. Kun kunna wuta nufin ku sai komai ya tsaya. Mun gano 'yan rigin. To duk wani bulla mun gano tun jiya. Tale ko talabe. Uban abba maji kiran talakawa an sama. Tale ko talabe. Mun gano 'yan rigin. Mun tarwatsa magudan ku 'yan boyagen Kano. Uban abba Kano muke wa fata sai ya kuma. Amfanin addu'ar kanawa ta tabbata. Tale ko talabe. Mun rusa shirin maƙetaci sai ma ya bata. Mun gano 'yan rigin. Kanawa ƙuri'ar mu duga ganduje ta karkata. Tale ko talabe. Kai ne ra'ayin talaka kama hau an gama. Tale ko talabe. Mun gano 'yan rigin. Mun tarwatsa magudan ku 'yan boyagen Kano. Uban abba Kano muke wa fata sai ya kuma. Goma a jihar Kano mu dodar ta tabbata. Tale ko talabe. Sai gandujan Buhari 'yan duba sun bata. Mun gano 'yan rigin. Tun daga sama har kasan Buhari mu ya tabbata. Tale ko talabe. Nan ma a jihar Kano mu karyar 'yan handama. Tale ko talabe. Mun gano 'yan rigin. Mun tarwatsa magudan ku 'yan boyagen Kano. Uban abba Kano muke wa fata sai ya kuma. Tale ko talabe mun gano 'yan rigin. Mun tarwatsa magudin ku 'yan buyagin Kano. Uban abba Kano muke wa fata sai ya kuma. Mun tarwatsa magudi. Wai Sule yana fushi. Uban abba jihar Kano mu kai za ka kuma hawa. Mun tarwatsa magudi. Wai Sule yana fushi. Uban abba jihar Kano mu kai za ka kuma Nace hawa. mun tarwatsa magudi. Wai Sule yana fushi. Uban abba jihar Kano mu kai za ka kuma hawa. Iya mun tarwatsa magudi. Wai Sule yana fushi. Uban abba jihar Kano mu kai za ka kuma hawa. An buga gangar siyasa an yada ganin wani. Mun tarwatsa magudi. Ba wata nasara ga Sule kai dai a yi in gani. Wai Sule yana fushi. An gano ba kudin shi ya fara wuni. Mun tarwatsa magudi. Ban abba jihar Kano da kai mun ka fi gamsuwa. Mun tarwatsa magudi. Wai Sule yana fushi. Uban abba jihar Kano mu kai za ka kuma hawa. Mun san mugun nufin ku yanta da hayaniya. Mun tarwatsa magudi. Ka so ka ci zarafin mu sai an ka yi walƙiya. Wai Sule yana fushi. To yanzu maza gaban ka ka faɗi a karkiya. Mun tarwatsa magudi. Allah ya yi maganin kamu ba mu da damuwa. Mun tarwatsa magudi. APC. Uban abba jihar Kano
maji kwai. Mun tarwatsa magudi. Mun fara shiri na tankade dan ajiya lugui. Wai Sule yana fushi. Da duk wasu yan kulle ni za ni baje su kwai. Mun tarwatsa magudi. Bi iznillahi Sule sai kun shiga damuwa. Mun tarwatsa magudi. Wai Sule yana fushi. Uban abba jihar kanan mu kai za ka kuma hawa. Kura ke shan bugun takardi da rige kudi. Mun tarwatsa magudi. Muna gefe muna ta ji ana ta mana rade-rade. Wai Sule yana fushi. Wai yaran Sule ne suke shimfiɗa makudi. Mun tarwatsa magudi. Baba Ganduje yana gaban ku ya fi ku da karbuwa. Mun tarwatsa magudi. Wai Sule yana fushi. Uban abba jihar kanan mu kai za ka kuma hawa. Kanawa sai mun maza fadan kara yi dumari. Mun tarwatsa magudi. Zai kyau da mahaukatan ga ai musu sasari. Wai Sule yana fushi. Wai shi annabinsa Sule zai kara tare wuri. Mun tarwatsa magudi. Yau ya shiga haula ya mun bar shi a damuwa. Mun tarwatsa magudi. Wai Sule yana fushi. Uban abba jihar kanan mu kai za ka kuma hawa. Sun shirya manaƙisarsa Allah bai yarda ba. Mun tarwatsa magudi. Da matan zuciyarsu san ba su gyara ta ba. Wai Sule yana fushi. Mun haulayen Buhari san ba mu kauce shi ba. Mun tarwatsa magudi. Sun shirya gadar zaransu su za ta zuba ruwa. Mun tarwatsa magudi. Wai Sule yana fushi. Uban abba jihar kanan mu kai za ka kuma hawa. Da yardar Allah su Sule su za su yi tagumi. Mun tarwatsa magudi. Da yardar Allah su Sule mun bar su a dindimi. Wai Sule yana fushi. Sai baban abba yan Kano baba da karami. Mun tarwatsa magudi. Da ikon Allah Ganduje kai za ka kuma hawa. Mun tarwatsa magudi. Wai Sule yana fushi. Uban abba jihar kanan mu kai za ka kuma hawa. Kun ga tanda bankin cikinta ya kai ta saman wuta. Mun tarwatsa magudi. Mu mutu ina mu goshi mun kyala mazambata. Wai Sule yana fushi. Mun haulayen Buhari Ganduje mu tabbata. Mun tarwatsa magudi. Uban abba ta har Kano da kai mun kafu gamsuwa. Mun tarwatsa magudi. Wai Sule yana fushi. Uban abba jihar kanan mu kai za ka kuma hawa. Ta leko ta labe. Mun gano yan rigin. Mun tarwatsa ma kudin ku yan buya Kano. Uban abba Kano muke wa fata sai ya kuma. Ta leko ta laɗe. Mun gano yar rigin. Mun tarwatsa magudin ku yan boyakin Kano. Uban abba Kano muke wa fata sai ya kuma. Ta leko ta laɗe. Mun gano yar rigin. Mun tarwatsa magudin ku yan boyakin